BRTV Radio and Television, sabuwar tashar zamani da za ta dinga zuwa muku a kafafen sadarwa na zamani, Facebook, TikTok, Twitter, Instagram da sauran manhajarmu na YouTube channels. BRTV Radio and Television nau'ikan shirye-shirye da suka shafi harkokin siyasa, bunƙasa rayuwar matasa, harkokin kasuwanci domin wayar da kan al'umma. BRTV Radio and Television don sanar da ku abin da ya kamata ku sani. Za ku samu warwarar wasu ababe da suka shige muku duhu. Muna nan akan shafukan sadarwa na zamani, Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, YouTube channel. Ku yi following, ku yi subscribing don samun nau'ikan labaru akan abubuwan da ya kamata ku sani. BRTV Radio and Television, labari a tafin hannunku.